gaskiya TV. In yau ka fara zuwa tashar nan da na mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwar sabon labari ya fito za mu sanar da kai insha Allah. Labarin mu na yau zaka ji zaben rikicin da ya barke tsakanin shugaban kasa da mai jiran gado. Okay, salamu alaikum jama'a, barkanmu da juma'a. Wato abin da ya faru yanzu dai a gaggauce magana ɗaya kawai kuma vice president yayi Atiku Abubakar. Shugaban ƙasa mai zuwa 2027 kamin 12 insha Allah. Kawai yace zai dawo da tallafin mai shikenan gaba ɗaya presidency sun rikita har da ban taba ganin tun mai magana bai zai excellency sai jiya. What is ignorant? Wani ignorant? Yunwan da muke ji wa excellency, do you know? Ka san yadda muke jin yunwa kuwa? Ka ce ka ƙara salary constable na police wajen 100,000. In za kana son ƙara salary constable na police ya zama 300,000. Private soldier ya zama 300,000. Iyaman, reti a navy 300. Amma don ka ban 100 kule nawa ina sai musu 300 kowane wata. Da miye 300. Kuma ministan man da yake cewa an ƙara kuɗi a defense wallahi babu ba ko kobo aljihunsa. Katon tebul ne kawai ba komi. Ministocin da suke da kuɗi bari in ga muku. Daga Wike sai Omayi su ne na gaban goshin Tunubu, saura duka katuwar riga ne kamar gololo ba su da kokobo, ba za su iya su baka miliyan 10 ba su da shi, ni da su duka ɗaya ne. Kuma kai talaka yanzu naka ya zo, kaji shi da yake yana da adalci yace daga an zaɓe shi zai dawo da tallafin mai wanda talaka zai iya ci abinci so uku kamar irin na da. In kana so ka ji yunwa ka zaɓi Tunubu, in kana so ka fita daga wahala ka dongola wa Atiku. Wannan yanzu zaɓi ya rage wajen mu, zan kafa foton su dukan su biyu wanda kaga dama shine zaka bi, amma ni kam ina motan Atiku don abun da zai taimako wa na taimaka Tunubu ya zo ya kai ni kuje, taimakon kuma da yi wa rufa har yanzu yana rufe. To in ka taimaka mishi kama ka ƙara ta yanzu ina Badaru ina Ganduje an bar shi da fula yana yawo na fulan Tunubu ba komi. To yan arewa ya rage naku yanzu.